محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yau laraba 25 ga watan jumadal ula a jumada al'afira ko 26 24 ok 25 dai 25 ga watan jumada al'afira hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1441. kai ba dama kawai ba da ƙarfi kake ba shi da kace 24 na dauka kana da dan wani dalili ne yau da suka jinye ku insha Allah ta'ala zamu ci gaba da karatu kamar yadda aka saba a wannan littafi na khuluqul mu'min wadda Sheikh Dr. Mustafa Murad ya wallafa kamar yadda aka saba karantawa a kowane sati irin wannan rana a wannan masallaci. Muna karatu a cikin alamat husnul khuluq kamar yadda lissafo su a wannan mataki, alamomi da suke nuna kyakkyawan ɗabi'a ta mutum. Ya kawo abu guda 10 sannan ya ce sashin malamai kuma sun abunan nan za mu tashi insha Allah. To kafin tashi a karatun, wato ma'ana a shafi na 27, kafin shiga cikin karatun ga wanda suka turo tambayoyi. Wani bayan ya yi sallama ya ce tambayarsa shine yake zaune da kawunsa tun yana karami, suke kasuwa da shi, ya ɗau nauyinsa har zuwa jami'a, mana ya ba shi kulawa, ya ce da tarbiyya. Allah ya saka mishi da alkhairi kamar yadda ya rubuta. Sai ce tambayar ita ce, a shagon shi yakan ɗauka a kuɗi ya yi bukatunsa ba tare da ya masa magana ba, to shi a zuwa bai yi ba. Malam meye matsayinsa? Mana yana tambaya ne meye matsayina a nan. A zuciyarka kana ga kawan bai yi ba a zuciya ba ma bai yi ba. Kana daukan kudi baya maka magana, kana so sai ya ma magana ne? Ai tunda zuciyarka ta raya maka, ka san kawai akwai matsala. Kana ta daukan kudi kana kashewa, ka ce ya baka kula kuma kawunka ne ko mahaifinka ne, bai kamata ba. Ya kamata mutum ya rinka kawaici, yana abuta da taka tsantsan. Amma watakila shi baya ankara kake dauka, ko kuma kana dauka da saninsa ka gaya masa, to wallahu alam. amma dai ala ayi hali kai ma kanka ka tsargu, to ya kamata ka yi taka tsantsan. Kamata a rinka wasa da kudin mutum ba bayan dukkan ɗawainiyan da ya maka. Yawa, ka mai da hankali da wannan. A zuciyarka bai yi ba, me matsayinka anan? Matsayinka anan shine ka daina, kuma ka yi ta istighfari daga wanda ka yi. Wallahu alam. In a ɓoye ka ɗauka, wajibi ne ka mayar. Duk wanda ya shuɗe a baya sai ka biya da kuɗinka na halal, in a ɓoye ne. Amma in abu ne wanda ya sani, ya ce ɗauki je ka, ko kuma ya ce ma in ka tashi biyan bukatunka ka ɗauka, to shine sai kake ɗauka amma ka tsarbuto, wannan ba laifi. Sai ka daina ɗauka, ko kuma ka yi taka tsantsan, ka rinka yin abun a hankali yadda ya dace. Wannan bayan ya yi sallama ya ce shi ya kasance mai yawan fishi, dan Allah malam mai ya kamata ya yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa mutane wato kashi-kashi a bangaren fishi da rashin fishi. Akwai sari'ul ghadab, sari'ul fai, mai saurin fishi amma ko mai saurin saukowa.
daga an ce masa ka yi haƙuri shi kenan sai ya sauko, amma da wuri yake fishi, to la ba bihi, babu laifi haka. Akwai kuma a sari'ul ghadab bati'ul fai, mai saurin fishi kuma baya saukowa da wuri, shi wannan akwai matsala tattare da shi, akwai matsala, zai fishi da wuri kuma sannan ba zai sauko da wuri ba, wannan ba ɗabi'an da ta dace ba ne. sai kuma bati'ul ghadab bati'ul fai, akwai wanda shi kuma ba da wuri yake fishi ba, amma fa in yayi fishi to ba saukowa da wuri, la ba su bihi tunda baya fishi da wuri. Amma wanda yafi kowanne ake so a sifantu shine bati'ul ghadab sari'ul fai, shi baya fishi da wuri kuma in yayi fishin ma da an ce ya guri shikenan ya wuce. Wannan shine ɗaiɗaiku a cikin mutane. To in mutum mai saurin fishi ne, mai saurin saukowa, kuma in fishin abinda kawai ake so a duk cikin waɗannan mutanen shine fishin mutum ya zama domin Allah. Amma in abu ne na haƙƙinka ko personal abu haka naka, wannan ba so ya zama nan da nan ka yi fishi. Amma in an taɓa gaskiya ne ko an taɓa addini, mutum ya zama mai saurin fishi, to wannan shi abun yabawa ne. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana taɓa addini yake fishi, amma shi ba mutum ne da zaka ga yayi fishi ba. A koyaushe fiskansa ba a ganin fishi sai in an taɓa addini. In an taɓa addini ko har a cikin gidansa har matansa sun ce sukan ga fishinsa in sun taɓa addini ko in an yi wasa da addini. To ya kamata mutum ya zama fishinsa in an taɓa addinin musulunci. Amma duk abin da ya shafi wani haƙƙi na mutum ko mu'amala, inda aka taɓa wani haƙƙinka to ya zama a mutum yana da haƙuri, shine ake so. Kar mutum ya zama yana fishi da sauri akan abin da ya shafi haƙƙinsa ne na rayuwa ko wani abu haka. Wallahu alam. Sannan ya ce kuma yana roƙon a taya shi da addu'a Allah ya sa ya rage. In yana yawan fishi da ƙuncin zuciya, wannan akwai matsala. Ya kamata ya yawaita addu'a da istighfari. Muna fata Allah ya sa ya rage. Wannan bayan ya yi sallama ya ce, ya kuma yi addu'an alkhairi, ya ce tambayarsa ita ce, mai hukuncin askin da matasa suke yi, sai a aske wani wuri a bar wani wuri, saboda wani lokaci ba ma gane ‘yan uwanmu musulmai sai a masallaci. Muna bukatar mala ya samu a cikin addu'a saboda suna mana leg over. Me leg over? Me leg over? Suna musu ɓadda sau? Su suwaye? Ok, su waye nan suna musu leg over ta hanyar abu nan? Ta hanyar sun yi aski don haka ba sa gane su yaya ne su? Ok. Abin da ya tabbata shine in mutum zai yi aski ko zai rage gashi to ya zama ya saisaye gaba daya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. In mutum zai yi kwalkwabo, annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yayi wannan a lokacin da yayi abuna manasik haji ko umra, ya fifita ayi kwalkwabo, haka yana aske gashinsa gaba daya. Amma rashin adalci ne wa mutum kansa a tsarin gashi ya aske wani guri ya bar wani guri, sannan kuma rashin koyi ne da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka wanda ya yi haka, shi yasa abu ne tafiya da takalmi kafa daya duka matsala ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sa riga hannu daya a bar hannu daya waje, duka wannan ba daidai bane. Duk abun da a jikinka yake to ba son kai wa wani bangare ba kai wani bangare ba. Haka nan gashi, mutum ba zai aske wani bangare ya bar wani bangare ba. Dole zaka samu wani abu ya shiga, ko dai camfi ko dai wasu abubuwa kamar da masu camfe-camfe suke yi. In an haifi ɗa ko na gabansa suna rasuwa a yi rabin gashi a bar duk wa'innan abubuwa ne waɗanda suke
sabanin shari'ar musulunci. Haka ya kamata in mutum zai aski yayi koyi da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fara, in ka zo ka zauna gaban mai aski sai ya fara ta gefen dama sannan ya karisa sauran, duk gaba ɗaya zama ya aske gashi ko kuma ya rage gashin gaba ɗayansu. ma kamar yadda wasu ke har iya kasa gane mutum ko abu ne wani iri ne shi, wannan ba daidai ba ne. wallahu a'lam. A ci gaba da karatu a shafi na 27 cikin wannan littafi na khuluqul mu'min yace wa jama'a ba'dul ulama'i alamati husnul khuluq. Ce sashin malamai daga cikin malamai akwai waɗanda suka taro alamomin kyawawan ɗabi'u, faƙala suke cewa inna husnal khuluq huwa an yakuna kathiral haya. Yana daga cikin kyawawan ɗabi'u an yakuna, wato mutum ya kasance kathiral haya'i, mai yawan jin kunya. Yawan jin kunya alama ce ta kyakkyawan ɗabi'a. In kaga mutum yana yawan jin kunya, abu ne yana kunyan magana, yana ɗan jin kunyan abu na wasu abubuwa haka, to duk wannan yana daga cikin alama ta husnul khuluq. Wani ko cin abinci ma a gaban jama'a yana jin kunya, duk da cewa tsaga mata kawai wata tana tafiya ma tana cin abu. Wannan kuskure ne sosai a gurin mace. Wata kuma ta je cikin maza tana cin abu, kuskure ne. Daga wata ɗaliba an gangara wajen zuɗin na 'yan kwanan baya da niƙabi, da kuma tana zaune da wani namiji, shi ba yayanta ba kuma ba, suna cin abinci tare. Kuma da ta gan canjuwa a ce ko an ce mata ga wane ce ne ce, sai kuma ta tashi tana ɓuya. Ki gina ɓuya akan me? To yi gina sai na wuce. To wannan kuskure ne. Kana ɓuya, in ka ga mutum baka ɓuya wa Allah subhanahu wata'ala ba, ai wannan kuskure. Laifin ya wuce misali, ka yi wa Allah laifi. Dan adam mai zai ma ba abin da dan adam zai iya maka. Mutum ya kasance kathiral haya. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai yawan kunya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana sibanta kunyansa tamkar amarya budurwa ranan daren farko da ake shigar da ita ɗakin gidanta, saboda kunya da take ji. Ana kai ta a lullube, tana jin nauyi, tana jin kunya. To annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake. Saboda haka zaga abu ne, wani sai yakan ji kunyan sahabbai akan wani abu, yazo ko gurin zama, ko gurin mu'amalantansu, ko gurin cin abinci, ko gurin wasu abubuwa, duka annabi sallallahu alaihi wasallam kathiral haya, wanda yake da mafi yawan kunya a cikin al'umman nan. Har ake buga misali da shi Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Yana jin kunyan mahaifiyarsa. Ba a taba ganin ya hada ido da mahaifiyarsa ba, saboda tsabar girmama ta da kuma kunya da yake da shi. Sai za ga a cikin ta'arifinsa aka ji ana cewa kathiral haya'i, abu ne jawadan sakhiyan jawadan kathiral haya'i. To mutum ne mai daraja, sannan mutum ne mai kyauta, sannan mutum ne mai yawan kunya. To ana so mutum ya zama mai kathiral haya. Kasratul haya, wato yawan kunya, alama ce ta ɗabi'a mai kyau. Amma mutum ya baya jin kunya kwata-kwata, duk abin da ya ga dama zai yi, babu ɗabi'a mai kyau. Qalilal adha, mai ƙarancin cutar da wani. Duk abin da za ka yi karka cutar da wani, wannan yana daga cikin kyakkyawan ɗabi'a. Ka lura da cewa kai wani fa baya so, sai ka ɗan bari kawai. A ɗakinku akwai wanda shi baya son kaza, sai ka haƙura. Za ga wani saboda tsananin kyakkyawan ɗabi'a, idan ya shigo, in ya ɗan ga wani ya yi bacci, ya san shi wannan wani baya son a kunna wuta in yana bacci a ɗaki. Shi kenan sai ya amfani da wutan handset ɗinsa, ya ɗan kalli iya abin da zai kalla, sai ya ɗan ɗau abin da zai ɗauka, sai ya fita a hankali. Qalilal adha, baya son ya cutar da mutum haka kawai da ganga. Idan ya zo ko a aji ne ko a menene, shi kawai har gaje ta kawai a yi a wuce. Duk
zaman da kaga ake yin nan kawai ayi a wuce ne, gobe ba za ka ga kowa ba. Ran da aka ce wane ya gama to ya gama sunansa, ba za ka sake ganin sa sai ran da wani abu ya haɗa ku, wani za ga ya gama kun tafi shi kenan kawai. To saboda haka kawai zama ne na wani lokaci, to ana so mutum ya zama qalilal adha, mai karancin cutar da wani. Ko ka cutar da wani wata ran za ka wuce, baka cutar da wani ba ma wata ran haka ne. Saboda haka in ka yi daraja baka cutar da mutum ba, to da daraja za ka tafi, kana iya kokarin ka ga cewa kai baka cutar da wani. Duk abin da za ka yi, wani da ya zo gaba ɗaya da ya shigo ga ya ɗau tsummansa fafafau yana ta dukan katiba, duk ɗakinsa ya tada ku, yana buga muku ƙura, yana ta wani kai. Wasu waya da kasan Allah ya sauke haka suke kawai, sai da kai ta hakuri har ka rasa inda za ka. Wani da kafa yake rufe ƙofa, kuna ciki kawai ya doka ta saboda ta gwamnati ce, kuma doya disturbing ɗinku ko ya ruɗa ku, sannan ya abuna ya kawo abuna ya ja bokitinsa kar wannan. Ga gudun da ake yin girki can, shi a ɗaki zai muku girki, warin hayaki da waye da sauransu, ga zafi ana zafi, a ɗakin zai girki kawai. Me yasa? Saboda ya biya ko 1000 nawa ne na registration na hostel ko hakanan ga sabon nan. To ana so mutum ya zama qalilal adha, mai karancin cutar da ƴan uwansa. Wannan yana daga cikin husnul khuluq, ko a gida ko a kasuwa ko a ina, kar ka zama mai cutar da wani. Sannan a kathiras salah, mai yawan wato aikin kwarai ko daidaitawa, mai yawan yin abun da wato na kwarai, kullum ka same shi kawai kai abun da za ka ga yayi dai abu ne na kwarai, mai yawan yin abun kwarai, to alama ce ta kyakkyawan ɗabi'a. saduqal lisan, alama ta kyakkyawan ɗabi'a shine zama mai gaskiyar harce, inda zai magana gaskiya kawai zai bada, ko abin da ya shafe shi ko abin da bai shafe shi ba, in dai zai magana to gaskiya yake bada. saduqal lisan, mai gaskiyan harce. Yanzu mu rinka kirgawa, duk inda ka ji tasharka, inda ka faɗi sai ka ɗauko. Yanzu ana ta tafiya, ya ɗauko daga cikin abin da za ka gani kathiral haya, sai ka duba ka gani kana ciki ka samu wannan, sai hankalinka ya dan kwanta. qalilal adha, ya kake da mutanen gidanku, ya kake da mutanen ɗakinku, ya kake da mutanen ajinku, ya kake da mutanen hostel, ya kake da malamai, ya kake da ma'aikata, sai ka duba kaga kana karanta cutarwa. Sannan kathiras salah, kai mai yawan harkar kwarai ce ko kuma mai yawan barna, kowa sai ya duba. Yana daga cikin alamati husnul khuluq. Sannan saduqal lisan, mai yawan wato mai gaskiyan harce, in zai faɗa gaskiya yake bada. Mai yawan tabawa sai ya duba anan, mutum yana taba ƙarya sai ya gani. Sau nawa kai gaskiya daga safe zuwa yanzu, duk maganganun da kai yau duk gaskiya ne zalla. Kai ɗabi'arka kawai kullum baka faɗan magana sai gaskiya, ko kuma a kana kwaso wasu maganganu ka faɗa. qalilal kalam, mai ƙarancin magana, ya daga cikin husnul khuluq, ƙarancin magana. Wani zaka ji ce ni wallahi ni naturally mai surutu ne. Waye yayi ka naturally mai surutu? Waye yayi ka mai surutu? Ai ba wanda yayi ka mai surutu, kai ne kawai kake ta yi in ka ga dama kawai sai ka tsaya ka yi shiru, ka rage, ka yi wa kanka kaidi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai kuffa alayka hada, ka rike wannan har ce ba. In ka ga mutum mai yawan shiru to ya more, sai dai an a gurin alkhairi. Misali za ka yi koyarwa ko za ka yi wa'azi ko za ka faɗi wani abu, wannan ka za ka yi ta magana, wani alkhairi ne. Duk kalman da ka faɗa fil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, duka gaba ɗaya lada kake samu. To wannan ana buƙatan ka rinka magana da izinin Allah.
saboda haka anan magana mamduh wato abun yabawa ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi magana gurin inda magana ta dace. Haka amma a bisa ɗabi'a mutum ya zama qalilal kalam, kada ya zama kowane labari ya sani. Wani fa yanzu idan yana tsaye a guri, duk labarin da ka dauko sai ya karbe ya karisa. Ka dauko duk wani labari za ka yi mamaki, ko labarin garin nan, ko labarin wajen garin nan, ko labarin da kawai shi sai ya yi magana. A kathiral amal, mai yawan aiki, aikin alkhairi, ka zama mai yawan aiki. Kar mutum ya zama to kawai kullum zuciyarsa a mace baya aiki, shi hutawa kawai yake so, gaba ɗaya baya iya aiki, hutawa yake so, samu kuɗi ko ya samu kaza, sai sha'awan mai yawan hutawa za ka gan shi sai yawan sha'awan abubuwa. In ya ga wancan kalan abun shi yake so, in ya ga wancan kalan abun shi yake so, jira yake abun ya zo masa. Shi yasa shedan yake rayawa mutane da yawa wasu abubuwa. Amma ran da ka zama mai yawan aiki, kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zama, yuqalliluna al-kalam, suna takaita magana, wa yukthiruna min al-amal, amma suna yawaita aiki. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu yawan aiki ne. Kai haka magabata suke yawanci. Zaga magabaci ya kirga kalmomin da zai, ba magabata ba ma, a yanzu ma akwai shehunan malamai waɗanda la ya takallamu na fi fudulil kalam, ba sa magana a cikin haka kawai maganganu. Idan ya fito da safe zuwa yamma ya san abin da zai faɗa, ba zai ƙara ba. Ko ka zo gidansa a matsayin bako zai dai tare ka, amma zai kawai in ya tare ka, assalamu alaikum wa rahmatullah, alaikum assalam wa rahmatullah, lafiya ga. Bisa al'ada larabawa za a kawo, akwai gahawa ko shayi, sai dibino rutab, shikenan sai a ajiye, sai zauna yi shiru yana ta istighfarinsa. In ka zo da fatawa ne bismillah, in kuma ka zo da wani abu ne to, in ko ba haka ba sai ku yi ta zama. Kaga shikenan kawai. In gaisuwa ne shikenan yi, sai ka tayi ka tafi. To har yanzu akwai masu wannan, ba lokacin magana. Inda za ka yi ta surutu a kan lamarin duniya, za ka yi karya baka ankara ba, za ka faɗi ba daidai ba baka ankara ba. Amma aiki, kathirul amal, ya yi aiki nan, ya yi aiki can, ya yi aiki can, ci gabansa a addinance, ci gabansa a rayuwa, ci gaban al'umma. Duk al'umma da take yawan aiki to za ta ci gaba. Japan ta ci gaba ne a duniya saboda yawan aiki. Amma in ba ka ba, dukkan matakan ci baya sun taru a cikin Japan kafin ta miƙe da aiki har ta zarce ƙasashen duniya da yawa ta hanyar science and technology da ƙere-ƙere da sauransu. Ƙasar China matakan ta ci baya sun taru a cikinta, amma da suka zamanto kathiral amal, sai ga suna gabaɗe zarce ƙasashen duniya suke kawai. Da dukkan yawa da suke da shi, wanda jama'a suke jifan yawa da kalmomi wanda ba su dace ba, cewa ana da yawa, talauci zai zo, a'a menene, a'a sai dai ba ku aiki. Kuna da yawa a gidanku, saboda haka daidai noma kenan. Amma shaidan sai zo rama in an aihu ko in an tara ya'ya ko in kuna da yawa shikenan kawai za ku yi talauci, za ku ai kuna da yawa daidai noma kenan. Ku 50 ne a gidanku, sun kuyo ɗaya kawai kunya 50 sun tafi. Amma ku 2 ne a gidanku, kunya 2, ku je ku dawo, sai gobe ku kafin ku kama masu 50. Saboda haka matakan aiki shine ake so. Saboda haka da haka China ta ci gaba a yanzu take tafiya. Da aka tayi sukan addinin musulunci ta hanyar rubutu, suka ce abu ne, sai aka yi kokarin ƙa'ida a musulunci komai za ka fara shi ta dama ne, don haka rubutu na musulunci shine daga dama yake yin hagu. Yahudu da Nasara suka rusa daular Uthmaniyya, musulunci suka fifita rubutunsu na daga hagu yayi dama, komai a yi shi ta hagu, ko menene.
ko aikin force an ce sojoji suna training komai da hagu ake farawa. Training na soja in kana tsaye a tawagar sojoji yanzu in za ka tafi can fara daga kafar dama wannan laifi ne, so da har yakan zama jiki kawai duk abin da soja zai zaka ga da kafar hagu yake fara yi. To da sauran ayyuka abun bare din sojoji gaba ɗaya duk sai ka juyo shi ya dawo setin idon hagu shine ya saku daidai ba a sashi setin idon dama. To duka wa'innan abubuwa an yi su don a juya dama zuwa hagu ya koma daga hagu zuwa dama a fara da daga hagu. To Japan su rubutunsu a wancan lokacin daga ƙasa yake yin sama ne, tsabar kai cewa so da duk tsarin abun da zai nuna ma cewa ƙasa ce wacce take da ba don ta tsaya da aiki ba za ta ci gaba ba, amma ina da ta tsaya da aiki ta manta da abubuwa shi kenan kawai suka shi ta ci gaba. don haka idan mutum ya tsaya da aiki to shi kenan Allah subhanahu wataala bada wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum. In kana so ka ci gaba kawai tsaya da aiki kana neman taimakon Allah. Daga kathiral amal yana daga cikin kuma kyawawan dabi'u, aiki kawai kake yi. Bani da kudi, bani da kaza, to yanzu na dawo hutu daga university, yanzu kafin a ce wannan break din ya kare me ya kamata ne, to bari in rinka ɗebawa mutane abunan kwatansu ina kaiwa kwari ina yasarwa kawai shikenan. Ka dawo daga jami'a kawai shikenan. Wani yana son a yashe masa kwata kawai sai ka yashe masa kwatansa kawai ka cika baro ka je ka yasar. Ana daukan baro haya ne kawai shikenan, ka cika baro ka je ka zubar, ka cika baro ka je ka zubar, ya baka naira 50 ko naira 100 shikenan ka ci halallinka halal. Sai ka je can kuma sai ka yi ka je jeji ka yanko ciyawa ka zo ka sayar, ka je ka saro ice ka zo ka sayar, ka dawo daga university shikenan. In kuma kana da halin yin wata sana'a wanda kake ganin tafi wannan sai kai wannan. Kowa dai yayi abun da daidai da shi, amma karka kwanta, karka sake jiki, karka zauna ka abun nan, aina shirme kenan, shirme. In ka tsaya to wani daga cikin kyawawan ɗabi'u, yana daga cikin kyawawan ɗabi'u, sai Allah subhanahu wataala ya taimake ka. Amma in ka kana ta wasu abun nan, ina mutum baya aiki ba zai je koyina ba, amma mutum yana aiki insha Allah ta'ala zai ci nasara. Kuma sannan kyakkyawan ɗabi'a ne, ba wanda zai ce kai wancan mai macaccen zuciyar abuna, sai da ce ma wancan mai zuciya. Ka tafi kawai ka je gona ka yi noma, ka je ka yi kaza, ko barema ne ko menene duk zaka iya yi. Kar ka ce wa mutum ba ni kuɗi kyauta, ba ni aiki kawai, in na yi aiki ka biya ni shikenan, ba ka isa ka ce kala a kaina ba, don sai da na yi aiki ka bani shikenan. Na ma shara ka biya ni kuɗi ba matsala, gobe ma na ma shara ka biya ni kuɗi, wata ran ni za a yi wa shara in biya kuɗi insha Allah ta'ala. Sama yau da lokacin da kake tunanin tun baka kai a ma shara ba kana ganin sai an maka, baka kai ka daina yi wa mutane yashe kwata ko kuma ɗauko ruwa, ka dawo daga jami'a sai ka ɗauko ruwan kuɗi sai ka sayarwa mutane. Menene wai kana da ƙarfi yanzu, kana da kawai aiki ka gani, aiki ka gani. So idan kai aiki sai Allah ya taimake ka. Kuma sannan ɗabi'a ce kyakkyawa aiki. Wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya horar da sahabbai, ku yi aiki kawai, aiki. In rubutu ne ka yi shi da gaske, in karatu ne ka yi shi da gaske, aiki. Ba a hutawa daga farkon lokaci. In ka yi aiki yanzu za ka huta nan gaba in Allah ya. Amma bayan da za a yi ka huta yanzu ka huta nan gaba, kai sai dai ɗaiɗaiku wanda suka gaji wasu abubuwa ko na dukiya ko wani abu, hatta su ma ba su bai suka jin daɗin dukiyarsu ba. An kana so ka ji daɗin dukiya ka zama wayayye sananne mai ɗabi'u, mai taimakon wani, mai tsarin wasu abubuwa, mai yin abu don al'umma su ci gaba, to sai ka miƙe ka yi aiki. Amma komin kuɗin da ka gada kawai in shuru kawai ka kwanta ka tashi ne kawai akwai kuɗi a cikinku a gidanku da sauransu, ka zama mai kuɗi saboda ka gada, ina
ba za ka iya wani abu mai tasiri sai ɗaiɗaiku a cikin jama'a suke irin samun dama wannan. Amma wanda ya goge jikinsa da mu'amalan aiki, shiga fita da sauransu wajen neman halaliyarsa, a zaga wayewarsa daban ne, ko magana yake ma daban ne da wanda yake kawai shi wani sabatoto yana jiran kuɗi kawai saboda sun gaji kuɗi. Ina ba zai iya ma magana ma mai kyau ba wanda za ka nitsu. Shi yasa ɗabi'a mai kyau, aiki yana daga cikin ɗabi'a mai kyau. Sannan ƙalilar zalal, mutum ya zamanto mai ƙarancin azzalal, wato zamiya daga kan gaskiya. Ƙalilar zalal, kar mutum ya zamanto kullum a cikin sabon Allah yake, kullum a cikin yin abun da ba daidai ba yake, wannan bai kamata ba. Ya kamata mutum ya rinka duba kansa, kai abu kazan nan ai bai dace ba, abu kazan nan ma bai dace ba, ya kamata in yi mai kyau. In dai mutane suka ganka su gane cewa kai wannan dukkan alamomin alkhairi tattare da shi, ba safai za ka ga yayi abun da ba daidai ba. Shikenan qalilaz zalal. Sannan qalilal fudul, mai karancin abun da bai shafe shi na yawan maganganu, hatta yawan cin abinci. Duk wani abun da aka ce masa fudul, ƙari akan abun da ya zama shine daidai. In magana ne karka wuce yadda ya kamata a yi, in cin abinci ne karka wuce yadda ya kamata a ci, in kaza ne karka wuce, in dai wasu abubuwa ne haka, mutum ya zama qalilal fudul. Akwai fudul kalam, maganganu da basu dace a yi su ba, to karka zama kana bata lokacinka a irin wa'innan. Sannan ya zama barran, mai yawan biyayya ga Allah, sannan mai yawan biyayya ga iyaye da duk wanda suka dace a yi musu biyayya. Barran, mutumin kirki mai biyayya ga dokar Allah, mai biyayya ga dokokin iyaye, mai biyayya ga dokokin duk wanda suka dace a bi dokokinsu, matukar abin da bai saba wa Allah bane. Wannan yana daga cikin alamar kyakkyawan ɗabi'a. Wasulan, mai isar da zumunci inda ya dace, ko ta hanyar waya, ko ta hanyar zuwa, ko ta hanyar kyautatawa, duka ya zama wasul. Kare zama kwata-kwata baya mutunta ‘yan uwansa ne, sauran jama'a ne, a wasulan, yana sadar da zumunci ta hanyar duk da ta dace, ta hanyar a je a gaisa ne, a je a yi mai lokacin da ya dace, duka wannan. Sannan wa ƙuran, mutum ya zama to ni tsatse, kar mutum ya zama biri-biri kawai, kana ganin da kai anya wannan zamu ba shi aika kuwa ce dan jami'a ne ba ce anya dan jami'a ne, ce dan jami'a ne ga wani, amma bai da nitsuwa gaskiya. Saburan, mai yawan haƙuri, mutum ya zama mai haƙuri yadda zai rinka accommodating yanayin jama'a kuma a cikin yanda suke, za su masa abubuwa wani sa'i. Duk yadda za ka yi, in za ka zauna da jama'a, to za ka yi haƙuri, kamar yadda kowa ma yana haƙuri da ka yayi. Ko kai malami ne na ƙasa da kai wanda suke ɗaukan karatu a gunka, akwai ɓangarorin da sai sun yi haƙuri. Shi yasa za ka ga abunan malamai suna faɗi, Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah yake cewa wanda yake so ya koyi ilimi kuma ya yi zurfi a cikin ilimi, to yana daga cikin abun da ya dace gare shi as-sabr ala jafa'il muallim. Wani malami yana da fada, wani malami yana da fishi, yana da fada, yana da kaza, sai kai ta hakuri kawai. To ko malami ne wani sai an yi hakuri da shi, ko mahaifi ne wani sai za a yi hakuri, ai biyayya gare shi bisa dole. To ana so mutum ya zama saburan, yana daga cikin alamomin abuna husnul khuluq. Shakuran, za mu tambaye ku ne in mun gama yanzu waye ya hada su duka gaba daya. Shakuran, mutum ya zama mai yawan godiya akan dukkan alkhairin da aka masa. Ba daidai bane mutum ya maka alkhairi ka ce to abuna ya ma alkhairi yau, wani sati kuma ka sake zagayowa, wataƙila wani babbanka ne, wataƙila wani yayanka ne, wataƙila wani abun nan ne, sai dan baka wani abu, ko kuma za ta yi makaranta sai dan yi kaza. To ko mahaifinka ne wani sai kuma sai ka daga kaba sai ka manta, wannan yana daga cikin godiya. Amma wani da ya samu dama kawai ya ringa zuwa kenan,
wannan kuskure ne. don ka zama shakur. Sannan duk abun da mutum ya maka ka gode, godiya ta hanyar aiki da gamsuwa da abun da ya maka, sai lallai na gode, kai ma kuma sai ka yi iya kokarin ka wani sai in ka samu dama. don ka mutum ya zama shakuran, mai godiya ga duk wata ni'ima da aka yi masa. sannan radiyan, mutum ya zama mai yawan yarda da tsarin Allah da kuma tsarin duk abun da ya dace. Duk yadda ka samu kanka ka zama radiyan, ya daga cikin alamar husnul khuluq. Duk yadda ka samu kanka ka iya managing wannan situation ne. Wannan yana daga cikin alama ta kyakkyawar ɗabi'a. Ma'ana an samu kai a cikin wani irin yanayi, akwai inda za ka samu kanka ba a samu abinci da wuri ba, sai ka ɗan jure. Akwai inda za ka samu kanka an ɗan sha wahala, sai ka jure. Akwai inda za ka samu kanka an ji daɗi, shi kenan faɗin lalhamd. Don haka mutum ya zama radiyan. Sana haliman, mai juriyan haƙuri. Juriyan haƙuri yana daga cikin alamomin husnul khuluq. Rafiqan, mai taushin hali. Mai taushin hali. Taushin hali yana daga cikin alamomin kyawawan ɗabi'u. Duk wanda kake mu'amala da shi ka masa taushin hali daidai gwargwado. Amma ba taushin hali yana kuma nufin a gurin fada ba za ka yi wa wanda ya dace ka masa fada ba. Misali, malami ya yi wa ɗalibai fada, ko uba ya yi wa 'ya'ya fada, ko wanda wa ya yi wa ƙanne fada. Wannan ba rashin taushin hali ba ne. Wannan abu ne wanda ya dace. A gurin da ya dace a yi tsawa, a yi fada, wannan wajibi ne a yi wannan. Ko in an taɓa haƙƙin Allah, ko in an taɓa wani abu, ko lalacewar tarbiyya, to dole ne mutum ya yi fada. Sannan daga cikin alamomin husnul khuluq, afifan, mutum ya kasance mai kamewa. Afifan, mai kamewa. Kar a rinka gane kawai kai kullum mabukaci ne, kai mabukaci ne, kai a afifan, baka da kuɗi ma, amma a ka dan wanke rigarka kawai ka dan abun nan, sai ka zama afif. Wato afifan, ka zama ka dan kame, ba ruwanka. don haka wannan yana daga cikin alamatu husnul khuluq. Sannan shafiqan, mutum ya zama mai tausayi. Mai tausayi. Tausayi yana daga cikin alamatu husnul khuluq. La la'anan, kar mutum ya zama mai yawan tsinewa jama'a. Kullum in ka ganshi kawai a tsinuwa yake ga jama'a. Wane kaza ne. Akwai wanda su ‘yan ba ni na iya ne, su kuma wasu ba sa tsinewa kowa sai wanda ya samu mukami. Daga wane ya samu mukami shi kenan kawai. Daga mun yi shi gaba ɗaya ya gama raba ba mukami zai samu kudin. Kai, da wannan kaza kaza. Wani fa daga ya shiga kujera da wata biyu wasu ke fara tsine masa. Tun shi ma bai fahimci ina ya dosa ba. To la la'anan, kar mutum ya zama to la'anan mai yawan tsinuwa, ya tsine wance. Wani zaka ga duk wanda ya hau mulki sai sun bata. Wani kuma duk wanda ya samu matsayi, wani kuma daga wani ya samu ni'ima, to shikenan zai ta tsine masa. To wannan duka alamomi ne na hasada. To bai kamata mutum ya zama la'anan ba. Wala sabbaban, kar mutum ya zamanto mai yawan zage-zage. Sabbaban, mai yawan zage-zage, zagi wancan, ya zagi wancan. Akwai wanda shi yawanci mutane ba sa tsira a gabansa. Wane ma kaza ne. In kana so ka san matsalar jama'a kawai shine mai bada labari. Yanzu wani da yanzu ya zauna, duk malaman department ɗinsu zai gama wannan kari over 3 ya bani, wannan karka ɗau course ɗin wane, ka ɗau course ɗin wane, kai wannan abu na ɗin malami ne, kai wannan hau kana ganin zaka ba ka san yi wane, mu anan muka san shi. Sababan, in ya zauna inda yake gaba ɗaya duk malaman jami'an nan ya san su, ya san na FCE, ya san na kashere, hawa adamu bai dace ba, yana ta zagi. Kar mutum ya zamanto a haka. Wala namaman, kar mutum ya zamanto mai annamimanci. Ya daga cikin mummunan ɗabi'a, rashin kyakkyawan ɗabi'a. Mutum ya zama mai annamimanci,
ya ɗau maganan wannan ya je ya haɗa da wancan. Za ga ya zo, shi yasa duk wanda kun sake kuna gulma da shi, ka tabbata zai sake da wani ma ya yi gulmanka. Kuma tsiyar a gurin shaidan, in mutu yana so ya ɗabi magana a gurinka, a gurin shaidan halal ne abin da yake yi. Da haka sai saurare ka sosai ya ji, sai ya tashi tir gurin wanda kuka zaga anan, sai da ya same shi. Kuma da yanzu ya same shi, ba zai ce muka rinka zaginka da wane ba, sai dai ce ka ji abin da wane ya faɗa a kanka. To ya aka yi ya faɗa? Kana gurin? To me kace masa da ya faɗa? Ka hana shi? A'a. So da ka in mutu ya ce ma ka ji abin da wane ya faɗa, ya faɗa, a ina ya faɗa? A guri kaza. Kana zaune a gurin? To me yasa baka hana shi ba? Da ka hana shi da bai faɗa ba. Mutu yana fara zagin wani sai kace kai malam ka ji tsoron Allah, mutuncinsa kaza shikenan. A da ba zai faɗa ba. To amma ka zo ka ce ka ji abin da wane ya faɗa kanka. Yace kaza kuma ma yace kaza kuma duk kana zaune? Kuka ce dai. Saboda to amma namam kenan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace la yadkhulul jannata namam. Annamimi ba zai shiga aljanna ba. Wanda zai dauko nan ya dauko can ya hada don a samu matsala, ba zai shiga aljanna ba. Allah ya kiyaye mu. Wala muhtaban, kar mutu ya zamanto mai yawan giba, ya rinka maganan wannan daga wannan baya nan sai ya yi maganan wasu. Akwai wanda fa shi kwata-kwata in bai yi maganan wani ba baya jin daɗi, sai ji kawai bakinsa yana ta ɗaci, ya ta tsittar da yawo don bai yi maganan wani ba. Ba daidai ba ne. Duk inda za ka haɗu da wane to maganan wani sai kun yi maganan wani, to wannan bai kamata ba. Wala muhtaban, kar mutu ya zamanto mai giba. Inda giba ya halatta kawai shine inda wani mutum mai cutar da addinin Allah a yi maganarsa don daukan mataki, wani ya halatta. Ko wani mutum mai cutar da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a haɗu a yi maganarsa don yadda za a magance abu, wani shine. Amma kawai haka kawai ku yi sallah tare da mutum don ya yi fita ta wannan kofan ko fita ta wannan kofan sai kun zage shi. Wala ajulan, kada zama mai yawan gaggawa. Daga cikin abunan rashin kyakkyawan ɗabi'a, wani za ka ga ko abu yake nema yana da gaggawa. Yawan gaggawa ba daidai ba ne gaskiya. Ka zama mai nitsuwa yawanci, hankali ka zama mai nitsuwa kuma kana mai cikakken yaƙini da Allah subhanahu wataala cikin duk abin da ka sa a gaba. Kar mutum ya rinka yawaita gaggawa cikin duk abin da zai yi. Gaggawa ba ta da amfani. Ka rinka nitsuwa. To nitsuwa yana daga cikin alaman kirki. Wala haqudan, kar mutum ya zamanto mai kyashi. Kyashi ba karamin matsala bane a rayuwa. Kyashi ba ɗabi'a mai kyau bane. Wani zaka ga yana da mugun kyashi. Wannan abun zan bawa wane ne. Amma faran ka dade mu ma wallahi muna cikin bukata. Yana kyashi, kara bawa ne. An ce za a bawa ne, kace to Allah ya sanya albarka. Kawai kai shiru. Ko kuna cikin bukata ko ba ku cikin bukata, tunda da bai ce kai zai bawa ba yanzu, yace zai bawa ne, kawai kace Allah ya sanya albarka. In ya aike ka ma dauke ka kaiwa ne, kawai dauke ka kai, ba wani matsala. Amma baka tashi ce maka mu ma muna bukata ba, baka tashi ce masa kuna da bukata ba sai da yace zai bawa ne. Wannan ba daidai bane. Wani za ka ga a zaune kawai yake, ko yaro ne ka rinka masa fada akan irin wannan abu ɗabi'ar. Yana zaune ga abinci can bai damu da ya ci ba, daga lokacin da aka ce wani abincin bari a ɗauka a bawa malam wani mun ga alaman zai ci, to ainihi din ma yana bukatan ci, waya shi din ma yana bukatan ci. Haƙud, wadda irin wannan ake abu na ƙyashi kar wani ya samu, ƙyashi kenan. Ce zan ba da kaza wa wane, ya ce kai to amma wannan dawa ne ka bawa. Wani za ka ji ƙyashinsa, dama ƙyashi yakan tafi da sifa ce ta munafurci, ƙyashi sannan da mugun son kai.
duka wannan sifofi ne na munafurci. Shi yasa wani idan kace zan ba wa wani wannan kaza din, dawa ne na ka bawa, dawa ne na ka bawa, wannan kyashi ne, kyashi ne. Wani idan suna tare, wannan wansa, wannan kaninsa, wannan kaza, amma wannan ɗakinsu daban, wannan ɗakinsu daban, in wani daga cikin ɗakinsu zai ba da kyauta wa ɗaya ɗan uwansu daga ɗaya ɗakin, sai ya nemi hana shi. Haka har a mata ana samun wannan masu ƙyashi. Ya za ka ba shi ga ƙannanka nan, to wancan ne ba ƙannansa ba ne? Ya za ka ba shi ga yayankawa ne? Wannan ƙyashi ne. Ko mahaifiyarka ne take yi, ka rinka mata nasiha, kuma kar ka biye ta, ka rinka mata nasiha. Shaba dukansu ba 'yan uwana ne, kuma Allah shi ne ya yi, kuma Allah ya gwama mu muka zama 'yan uwan juna. Mata suna da wannan matsalan yawanci. Ya za ka ba wa ne kaza kaza kaza, wato ba ka son 'yan uwanka, wato kaza kaza kaza. Yanzu ko mahaifiyarka ne ba da ka iya, to sai ka mata nasiha, ba za ka biye abin da duk ya zamanto mummunan ɗabi'a, kar ka ɗora ta kai, sai ka yi mata nasiha. To wannan yana faruwa sau da yawa. Haka kuma yana faruwa a cikin maza. Wani yana da matuƙar ƙyashi, baya tashi son abu sai an ce wani ne zai samu. To ƙyashi ne wannan kar mutum ya zama haka, yana daga cikin mummunan ɗabi'a. Wala bakhilan, kar mutum ya zama marowaci, ko shi kullum ina rowa kawai sam, bai dai ba da wani abun nan sa ba. Wannan ba kyakkyawan ɗabi'a ba ne ko kaɗan, mutum ya zama ya sifantu da rowa. Amma akwai kyauta ta baiwa kuma ha yanzu. Akwai wanda za ka ga shi mutum ne mai kyauta, kyautansa ta zarce, to ba dole sai ka zama kamansa ba, ba dole sai ka zama kamansa ba, amma kar ka zama marowaci. Mai hanawa shi wannan bakhil ne, marowaci kenan. Akwai kuma jawad, mai yawan kyauta. Duk yadda kai akwai yadda ba za ka iya isowa ne ba a wajen kyauta, shi kawai nan da nan ya ba wa wancan, ya ba wa inda akwai ba a hannunsa to zai babbayar, to ba sai ka iya zama irinsa ba, shi wannan baiwa ne Allah ya masa. Amma kar ka zama ka kame gaba daya. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti. Kar ka sanya hannuwanka maghlulatan ila unuqika. Zaka ce fi sabilillah, sai kai haka. Yanzu ko dan agaji ne ke wucewa da hula, fi sabilillah, kai haka, ai kaga da wuri zai wuce. Amma da fi sabilillah sai ga kana haka, za ga yayo ta gurinka. To shi za Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, karkarinka yin haka. Ma'ana ba ana nufin ka zama haka, ba wai hakan ba kyau bane, ana nufi a bangaren fito da kuɗi. Wala hasudan, kar mutum ya zama mai hasada. Duk mai hasada yawanci zai zama munafiki cikin sauki. Hasada, kana hasada, da hasada da kyashi kusan tafiyansu ɗaya ne. Da hasada da kyashi kusan abu ɗaya ne, suke ɗabi'u ne kusan masu dab da juna. Hasada shine wanin da ya samu ma fata mutum yake abun ya gushe a gurinsa. Hasada zawalun ni'ima an sahibiha, mutum yana fatan ni'ima ta gushe daga gurin wane. Kuma hasada sai mutum wanda ya sani ko ya saba da shi. Wannan ba mummunan ɗabi'a ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahasadu, kar ku yi hasada. In akwai hasada ba za ku zama yan uwan juna ba. To kar ku yi hasada wa juna. Idan mutum ya samu abu kawai kai fatan alheri. Wani ba za ka ga wani idan ya ga wani da wani abu na ni'ima, shikenan sai ga gaba ɗaya ya kusan kwana 3 bai da lafiya. Wani ma ya sai mashin, sai mafarki, ya yi mafarki yana tuka mashin, ashe jikin gadon su ya rike bai sani ba, ya yi mafarki yana tuka mashin. So gaba ɗaya tun da ya ga wane da mashin, shi kenan hankalinsa ya tashi, sai ga yana ta abu nan. To hasada ba kyau, yana burin da a ce mashin din ya ba wane bai samu ba. Wane ga can yana tura mashin dinsa ta yi faci, sai ya gan shi, dama na sani ai. Ko kuma
kawai ya ga wani yana tura mashin ɗinsa ta yi faci zai kai gurin faci shi kenan ya zo jami'a ya gan shi ba ya wani ya na riga ka yau ya na riga ka zuwa yau wallahi mashin ɗina ya ce faci shi kenan sai wannan hasudan yana hasada ba daidai ba ne kar mutum ya zamanto mai hasada bashashan mutum ya zamanto mai yawan sake fiska da dariya bashashan mai yawan sake fiska da dariya haka ake so yana daga cikin alamatu husnul khuluq kar ka zamanto kullum mai murtukewa ta yadda in mutum ya ganka ma sai ya dan razana ka ringa zama bashashan hashashan mai sakewa abuna wajen mu'amala abuna annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan dariya da fara'a da jama'a shi ana son a gama haƙorinsa so da haƙorinsa haskakawa yake in yana fara'a so da haka yana da yawan fara'a kuma wani sa'i yakan yi zolaya ya zolayi abunan sahabbansa sai kai wane ya kaza wani ya in babban mutum mai daraja ya zolaye ka ba za ka ji daɗi ba to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin wannan yuhibbu fillah mutumin kirki mai alaman kyakkyawan ɗabi'a shine yuhibbu fillah za ga yana son wani yana so cikin son Allah in ka damu da addini zai so ka to mutumin kirki ne alaman kirki ne wa yubghidu fillah yakan yi fishi in an taba Allah ko an taba addinin Allah ko an taba Qur'ani ko an taba sunna anan yakan yi fishi to wannan alama ce ta kirki wa yurdi fillah yana yadda in an ce Allah shikenan hankalinsa ya kwanta wa yaghdabu fillah yana fishi in an taba Allah su waye masu wayinan halayen a cikin nan wanda ya ji duk ya hada su waye shi ya daga hannu ko to wanda ya samu rabi akwai wanda suka samu rabi akwai wanda suka samu rabi yanzu za mu tambaya ɗaya bayan ɗaya nan gaba mun samu lokaci watakila wallahu alam mu ce wanne kake da shi wanne da wanne sai ka gaya mana mu za mu gani ka ce mana kai bashashen ne ko mun ganka a tsume kaga ba zai yiwu ba wallahu ta'ala alam insha Allah ta'ala in muna gaba in muna raye za mu ci gaba daga inda muka tsaya lokaci na gaba wallahu alam Allah ya azurta mu da kyawawan ɗabi'u bayan tauhidi ta Allah subhanahu wataala ba abun da ya kai mutum shigar da mutum aljanna cikin sauki irin kyakkyawan ɗabi'a in ka duba ayoyin Qur'ani gaba daya daga magana akan tauhidi mafi girman abun da ayoyin Qur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafi koyarwa shine kyakkyawan ɗabi'a inda duk ba kyakkyawan ɗabi'a to an samu matsala Allah ya kiyaye mu wallahu ta'ala alam now shikenan okay sai kiran sallah sai tambayoyi ba an yi su a farko ba addu'a اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد نعم wadda bawan Allah har shekara 5 ba a gan shi ba muna fatan Allah subhanahu wataala ya bayyana shi Allah ya dawo da shi inna Allah ala kulli shay'in qadir Allah ya sa ya bayyana
inna Allah ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Akwai bawan Allah da shi ma yan kwanakin nan ba a gan shi ba, matashi dan jami'a 200 level ya fita a gida shikenan ba a gan shi ba. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya bayyana shi, Allah sa ya dawo, Allah sa yana cikin hali na gari. Duk halin da yake ciki Allah subhanahu wataala mai iko ne ya fidda shi. Ya Allah muna roƙonka ka fidda shi, ka mai da shi zuwa ga iyayensa da duk wanda suke da fama da irin wa'annan abubuwa. Wannan abubuwa kuma na musiba Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen sa. Wadda take sabawa mijinta Allah subhanahu wataala ya sa ta daina, inda tana nadama ita ma akan abun da ta yi. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa ta daina. Abu ne shawari yawanci da mijin ne yake nan, watakila akwai shawarin da watakila dukansu biyu za a iya, in an tambaye su ne za a iya gane watakila wani abu. Saboda haka da ita da mijin ne ya kamata a yi musu tambayoyi kafin a watakila shawari ya biyo baya. Wallahu a'lam. Dukkanmu gaba ɗaya muna fatan bukatunmu na alkhairi Allah subhanahu wataala biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya gafarta mana kurakurenmu, Allah ya yafe mana zunubanmu, Allah ya gafarta wa iyayenmu da kakanninmu, Allah ya fassaha musu cikin kaburburansu, Allah ya haɗa mu da su cikin jannatul firdaus. Allah ya shirye da mu, ya shirye da zuriyarmu da iyalanmu. Allah ya kare mu da kariyarsa daga duk wata fitina. Allah ya mana kariya daga sharrin masharranta. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Dukkan karatu da ɗalibai suke yi a wannan jami'a Allah ya ba su nasara. Allah ya sa a dace cikin duk karance-karancen da ake yi. Wanda yake da matsaloli na jarrabawa Allah ya yaye masa, wanda yake da ƙarancin fahimta Allah ya buɗa masa basirarsa ya zama mai fahimta, wanda yake samun matsaloli ko a gurin karatu ko jarrabawa ko a lafiyarsa Allah ya ba shi lafiya, wanda yake da damuwoyi ko na tattalin arziki cikin gudanar da karatunsa da rayuwarsa Allah ya kawo masa buɗi ta inda ba a tsammani. Waɗanda suka gama suke bukatan aiki Allah ya ba su aiki ta inda ba sa tsammani. Dukanmu gaba ɗaya kowa bukatarsa Allah biya mana bukatunmu na alkhairi. Shugabannin jami'a Allah ya musu jagoranci da yin abin da zai zama alkhairi ga al'umma baki ɗaya, da ɗaliban da dukkan sauran ma'aikata. Dukkan kowa muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya mana jagoranci da abin da zai zama alkhairi ga rayuwarmu duniya da lahira. Shugabanninmu a jiha Allah taimake su yi abin da zai zama alkhairi ga rayuwarmu duniya da lahira. Haka shugabanninmu a ƙasa Allah ba su nasara wajen ayyukan alkhairi da zai amfane mu, ya amfani addininmu, ya sanya mu cin nasara duniya da lahira. Allahumma astur auratina wa amin rawatina wa aslih a'immatana wa wulata umurina ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مسيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.